Yaga. It all started when I saw her akan hanya. People just say I her, sing a fine yarinya. If you see her eyes, omo you go fear. Hello, Alhaji Usman. Na Allah ina so a tura musu naira miliyan 30 saboda magana kamfanin da ina so a tashe shi ne fa a wannan sati. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kun dawo kenan. Wallahi wallahi ina jira ku dawo na dan gwada ku na ga a cikin ku ne wallahi gwada. Kai tunda kai ne babba Ubaidillahi akan ka zan fara. Wallahi tallahi a fara na yadda wallahi a fara. Kai tunda kai ne babba Ubaidillahi akan ka zan fara. Populous book no kenan. Gaskiya baba wallahi tallahi me kamar da ni ne. Wannan tambayar fita ya rabin aji ce fa. Populous ko 880 kuma ka lissafa. Aba yaya. Nawa ne populous form? Takwas ne fa. Kai daman kai jahili ne duk kudin makarantar da nake biya ma. Wannan lissafin haka ne. Haka ne. 800. Kai na da kanka 6 plus 6 nawa kenan? 12. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tuce ka ya cinye kudin magana la ilaha illallah Muhammad. A banza ina ma abota masu son sababbin comedy mai salati za su iya shiga channel ɗin ne na YouTube su rubuta mai salati comedies a nan haka za su samu sababbin comedy ko kuma a lambar waya kamar haka 09039259352 farin cikin ku ne farin cikin mai salati